ta fi komai lada, annabi ne madafar kowa. Kaunar annabi ta fi komai lada, annabi ne madafar kowa. Allah dan na farkon fari wanda kake yabo da kirari, shi ka haɗewa daga alkhairi wato sayyidal abrar da dan fatahi da karar sirri cikin ta biyu. Cewa halittu kaunarsa ta fi komai lada, tsira yarda mun ce ilahu salatai karai wa fasihu wato rahatal arwahu amintaccen ka almufitahu alfaharin kalamu da ruhu mai matsayin sama can sama ko lukuce da shi alfanda. Sako ahalin gidan masu sa'a har ashabu ba su da sa'a, su suka ji shi bi da qana'a tun farko su kai masa bai'a, umarnin su kai su da ba'a in ka ba auliya ko gaba ɗaya su suka ji shi ko ba lada. Daga kansa akwai ɗayan da ya nausa wani ɗaya ne cikin mafaɗarsa, rabbi shigo cikin lamarinsa mu ka tabbatar ma'anasa, cika masa dukkanin burinsa, faɗinsa da annabi ke shiga ƙauye birni mu tsallaka boda. Assalamu ala abin san Allah, salamu alaika manzan Allah, salamu alaika hasken Allah, salamu alaika tasgar Allah, salamu alaika zaɓin Allah, salamu alaika sirrin Allah, faɗarka ta ku komai lada. Gwanin mu daban da na su ku gane shi kuma sama daban ne, a kyau ya zarta kyau kyawu ne, kun daraja ko shi karshe ne, wajen girma ko shi oga ne, kai matsayinsa shi farji ne, shi aika ko fitin kau ne, kun mulki ko shi sarki ne, dukkan waninsa ko bawa ne, taɓaɓɓe ga Allah shi ne, amintacce gurin bayi ne, ga mursalai ko shi malami ne, ga anbiya uhud masta ne, duk a gare shi fadawa ne, waya ci duniyar duka nan ne, shi ɗaya tak ya ci da ku gane, a gurin Allahu ɗan gata ne, ki masta na musulunci ne, wai daga rabbu sai wane ne, da ka sako shi ka kulle ne, sannan ko mabuɗin shi ne, ya kake babu ɗan da ya gane, fagen magana fasihi kai ne, kai fa gumin kama kamshi ne, gadar ka fitar tsatsin haske ne, ko yawun kama waraka ne, shin ka duk baki na daban ne, kai kallon kama waraka ne, numfashin ka ko rahama ne, kun maganar ka ko tsira ne, cikin ka taba shi ma yarda ne, kai bawalin kama tsarki ne, kai koman kama tsarki ne, gashin kama waraka ne, duk cuta yana magani ne, sannan maganin karfi ne, tarkwaɗi kai kawai na daban ne, komai na kana daban ne, kamar da rabbu kunya ajanda. Abun neman ka annabi ne abun neman ka, domin shi fa ya girme ka, bai da auku yana a gaban ka, salati ma kaɗai muka ɗauka za mu jiyo ina aka bar ka, wanda ya rabu goma ya maka, in kai goma ɗari zai maka, da kayi ɗari dubu zai maka, da kayi dubu aljanna ya baka, ka shiga ciki ka sha sha'aninka, ana gaishe ka ɗan albarka, abu gwanin mu shi ko ya baka, annabi kaɗai a gabanka, nan fuska guda muka ɗauka, biyo na muje a sannu muranka, in kai take rabu ya maka, ya ce da mala'iku su yi maka, no ɗaya goma za su yi maka, guda ɗaya duniyar ba ta ɗauka, ya kaji ko anan zan barka, hudun Allahu zai ambace ka, biyar malakai su masa ambace ka, annabi zai jiyo muryar ka, daɗa maka san ma aiki dukka, sannan rabbi zai haskaka ka, kana ya ɗauka ka darajar ka, sannan ya kankare zunubin ka, kusanci da shi ya ƙara maka, kusanta ka da annabi dukka, ikhlasi ko zai ƙara maka, bakin ciki ko jiki zai barka, ko fuskar ka za ta haskaka, ga haske cikin kabarin ka, ga faɗi cikin kabarin ka, ga yalwa a cikin kabarin ka, za a daɗa maka albarka, taku a aljannar ka, ga rahama ta sauka a kanka, kuma ni'ima ta yi maka sarka, ayi maka afuwa dai dukka, a ƙara tsarkake zuciyarka, da duk buɗi a shi za a baka, ko a iya hakan nan na barka, ko annabi ya fi ƙarfin kanka, da me ma za ka haɗa shi nufinka, sallah azumi ko zakka, aikin hajji ko sadaka.
ɗinka, dola da guda za a baka. Mai 27 ne naka ko adadin waɗanda su bika. Zakka ma akwai adadinka, yin azumi akwai adadinka, yin hajji akwai adadinka. Akwai sharadi na yin sa akan sallah, sarki alola akan ka. Sannan ga farillai dukka da mustahabai akwai wasu kanka. Azumi ci shafarin sa akan ka, kamewar sha'awa dai dukka. Munanan ayyuka a bar dukka, yin hajji ma akwai sharadinka. Fala rafasa wala hafusuka wala jidala fil hajji dukka. Haji kowanne akwai sharadinka, salatin taha mai sharadinka, yin hidimar sa mai sharadinka. Shin kai ka kusan ma kanka gun Allah mai ranar ka, ya dausan jarumin sa ya baka. Al'ummar sarrafu ya yoka, kai jama'a mu tashi mu farka. Kai laifi a yafe dukka, azaba ba a yin ta akan karo ka dan sarrafu ya baka. Shi daya al'alar mu ya dauka, san mu yake faso martabka. Allah a jinjina fa ya bika, mun safarin uba mai makka. Ni ma dole ne in taka in tafi in juya dukka. Abin sona abin san Allah, zaɓen mu zaɓin Allah. Alfaharin mu shine na Allah, mai furci da kaulin Allah, mai aiki da aikin Allah. Wanda ya bi shi shi ya ba Allah, wanda ya so shi ya so Allah, wanda ya bar shi ya bar Allah. In ka rike shi ka rike Allah, kalinsa yake isar wani Allah. Ya san zuwa gun Allah, sunan ku kai da shi fa ya kulla. Daga inda kake agun kwai Allah, ibada sai da manzan Allah, musulunci sai da manzan Allah, imani san ma'aikin Allah, halin rahama masoyin Allah, san ba mai isa sai Allah, isarwa sai manzan Allah. Shi ne mashigar zuwa gun Allah, bila na ɗayanta sarki Allah, kana ya zo da bautar Allah. Shi ya ɗayanta sarki Allah, alƙiblar bayin Allah, mai matsayin da shi ya ga Allah. Ya yi magana da sarki Allah, cikin fadarsa har suka kulla, har ya taho da tsarbar sallah. Ya kawo gunmu bayin Allah, wanda ya ce annabu bai ga Allah, imaninsa ya samu illa. Idan sarfe ya je gun Allah, ya bashi ya karɓi sabon sallah. Sashe sannu manzan Allah, kowa dole ya yi saranda. Kaunar annabi ta fito mai lada, annabi ne madafar kowa. Anan kunne nufin dasa aya, ran mu daɗe ni sarkin niyya. Yayan uwa mu bar jayayya, mu bar zagi da gabar hanya. A aƙidi mu kyala gaba hayya, rike san ba babu ragayya. Da faɗinsa shi ne hanya, ba sabo ciki da ragayya. Sai ka bi hakan kulliya, ka dawa ka sanayya. Ya ka ƙara tsayan a cikin ka ƙara bani sa'a.